Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Mashekin Soja. Shiri mai suna Mashekin Soja shiri ne wanda yake da daɗi sosai, kowa ya ga tallansa. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Mashekin Soja, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa. Idan ka biya kuɗinka ko ina ka ce za ka tura katin ka za a saka a cikin wannan group namu na WhatsApp. Idan kana buƙatar shiga wannan group domin kallon fina-finan Indiya Hausa wanda suke da daɗi sosai, za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka aje. Idan kuma ka shirya biyan kuɗi, za ka ɗauki wannan lambar wayar, sai ka tuntuɓe mu mai maka ƙarin bayani mu saka cikin group namu na WhatsApp. Za ka iya kallon fina-finan Indiya Hausa insha Allah. Idan kuma yanzu kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Mashekin Soja, sai ka duba yanda zan yi kai ma ka je ka yi ka kalle shi insha Allah. Nuna muku yanda muka aje link ɗinsa, za ka iya kallon sa ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa kwanakin baya mun kawo muku shiri mai suna Dan Tijara, shi ma shiri mai suna Mashekin Soja, haka muka ajiye muku link ɗinsa insha Allah. A nan za ka ga rubuta subscribe ko yes abone, za ka danna mana subscribe domin samun duk abin da muka tura kowane lokaci. A nan za ka danna mana lakin zai bada ƙwarin gwiwa insha Allah. A nan za ka gani wannan ɗan dogo da za ka gani a nan, kana danna shi za ka gani link zai bayyana a nan wurin kamar haka. Wannan shi ne link ɗinsa. Kana danna wannan link ɗin zai kai ka inda za ka je ka kalle shi. Wannan shiri mai suna Mashekin Soja shiri ne wanda yake da daɗi sosai, kowa ma ya ga tallansa insha Allah. Yauwa nan zan ce muku salam, ku kasance da mu duk lokacin da muka ɗora sabon abu insha Allah za ka iya kallon sa idan kuma ka yi mana subscribe.